duk magana ta zan guda ‘yan ƙwarorin da na ce a to ai lalura ce a ruhe an karin jaye su shi kenan mai girma gwamna sai ya yanke ya ce to yanzu ku masallaci kuka magana ko aka ce to na ƙara hadda makarantun da islamiyya ta yi aiki karatun ƙur'ani a yi mana addu'a Allah ya kare shi yasa kan ga munan ba masallaci ɗaya ba makarantar islamiyya ko guda ba a ruhe ba saboda corona jihar Sokoto ko guda ba a ruhe ba ya nuna akwai dama ko babu to shi gwamnan kabi shi ko kiran shi magana ko ta sheta ma bai ba gwamnan kabi shi magana ko kima ba ta dagare shi balle haikire mallamai ba shawara ina musulmi duka magana a rai masallaci ci ko alama haka gwamnan yau ne gashi nan kwanaki kamar bare misali shekara guda gwamnoni sun kai mitin ko gwamnonin arewa dangane da gararan da yaran ga kai da sunan bara sun kace gaskiya ba daidai na kuma duk mun goya musu baya kowa ya san wannan gararan ba da kananan yara kai cikin sanyi ba daidai bane an ci amanar su haƙƙin kowane yaro ne wanda bai balaga ba uba ne ya dauki nauyi ne suna da iyaye to iyayensu sun izo su bariki kowa ya san wannan ba daidai bane sannan karatun Qur'ani duk ga mun yi karatun Qur'ani bara mun kai kai liman da kai karatu bara kai to ashe kenan kaga ba sai an yi bara ba to sai an kalaba ga bara sai an kace a hana yara bara ayi makarantun ne a aje sunan kowane uba kuma ya dauki nauyin yaro ne in ka kawo yaro ka kawo abinci ne amma ba a yadda su yi gararan ba akan ha gwamnonin arewa sun ka tashi wani gwamna da zuwa dama an dunguji ice inda yake faduwa shi dama Qur'ani yake bakin ciki da shi ba sani ba sai yazo ya sa doka an hana bara to yanzu an faɗaɗa dokar babara ɗaya ba makarantun da tsangaya duka duk inda aka karatu alƙur'ani ya hana cikin jihata ya hana 12 dare 12 da rabi na dare yara ai sun yi kwana kuma cikin makaranta kuma makarantar da yaran nan ba kaga in bara an ka hana sai a bari in gwamnati na son ta yi enforcement din dokar sai a bi titi duk waɗanda aka so ga ran ba a kama su mun hana bara ga kunan mun kama ku da titi amma makaranta ce ginanniyar makaranta duk uban da ya kawo ɗane sai ya kawo abinci ne da kuɗin magani duk takalifin yaro ba mai zuwa bayan Allah sadaka cikin makarantar sai an ka bari sai 12 da rabi na dare an ka zo da jami'an tsaro yare ƙanana fa da yawan su ba su balaga ba 'yan shekara 7 'yan shekara 8 10 12 15 haka dai da yawan su sai an ka zo an ka zuba musu tiyagas yar kanana ba 12 da rabi na dare kuma makaranta ginanniya sun yi kwana an ka zuba musu tiyagas yara sun ka tashi hirkici suna twari an sa musu barkonon tsohuwa an kama musu ana jiwa cikin motoci yan sanda ana tafiya da su me laifin su wai an tara su ana karantar da su Qur'ani don haka tsakaninku da Allah bara ake fada da shi ko alqur'ani ya Allah alqur'ani littafin ka ne Allah ba mu iya kare shi amma mun san kai kana iya kare shi ya Allah ga wasu nan da kabba mulki suna ganin sun isa sun taso haikan ga cin mutuncin Qur'ani da makaranta Qur'ani ya Allah ka isa muna fada da su Allah ka isa muna fada da su ya Allah yadda sun ka samu Qur'ani karan tsana sun ka ki Qur'ani sun haƙi makaranta Qur'ani Allah ka ki su ka sake su cikin zukatan bayan bukatar su ta duniya da ta lahira Allah kada ka biya musu wannan mulki da suke amfani da shi suna tozarta alqur'ani suna tozarta makarantar Qur'ani Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci Allah ka saka su ƙara mulkin nan lafiya bala'i na gabas da yamma na kudu da arewa na sama da ƙasa na rani da wanda mun ka sai da babu sani ba Allah ka izo musu shi Allah ka sauka sai akan duk mai kiyaye da Qur'ani duk wanda ya tahe ga cin mutuncin makaranta Qur'ani Allah ka ci mutunci ne Allah ka ci mutunci ne Allah ka ci mutunci ne kowa ne in an haka belle ya ba ayi idan ramin wuta a sashi ciki shege abbe zo ya kama ni ba yanzu gashi nan karatun Qur'ani jama'a amma da boko ana nan ana yi bayan an sa doka su waɗannan miyagun mutane iska tambadaddi dai ban Allah ya tsine musu albarka sun sa doka makarantun ne islamiyya to kada a yadda lokacin karatun su ya daidai da lokacin karatun boko
kenan karatun boko shi yadda muhimmanci. Jama'a Allah ya kawo mu don mu yi boko, Allah ya tsine ma boko albarka. Da wanda ya zo da boko Allah ya tsine mai albarka, wanda ya daure ma boko gindi Allah ya tsine mai albarka. Boko ya yi dan neman shegin banza, shege dan mahaukaciya, ya sha nonon hauka. Kun ɗauki mahaukaci mallan dan mahaukacin ko azabi su kujera yana muku hauka. Qur'ani daren mu yau Qur'ani ya zama abin tsalguwa. Qur'ani haba a wannan cin fuska yayi yawa. Bokun mi Allah ya tsine mu boko albarka. Mu karatun Qur'ani shi aka karatu gare mu, kuma kowace abu karatun Qur'ani a faɗa mai ba a bari, ba za a daina ba, a ci gaba da karatun Qur'ani. In ya so ya kame kowa ya daure, tunda ya isa, tunda shi ne ɗan iska, shugaban 'yan iska, ya tara arna kewaye da shi, su ana amfani da su katafawa, ana cin mutuncin makaranta Qur'ani. To da shi da su duk muna musu addu'a Allah ya ɗoro musu bala'o'i, Allah ka fitine su yadda sun ka fitine makaranta alƙur'ani, Allah ka fitine su, Allah ka hana musu zaman lafiya, Allah ka hana musu daɗin rai, Allah duk abin da suke so Allah kakka ba su. Wannan Allah ya sa ta zan siyasa ta ƙarshe, Allah ya sa su ƙare cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, Allah ka halakar da su gaba ɗaya. Ya bada waɗannan iskan mutane. Qur'ani yau Qur'ani za ana maka karin tsada. Qur'ani yau karatu Qur'ani ya zama bala'i. Arewacin Najeriya kasar Shehu Usmanu yau karatu Qur'ani ya zama bala'i. To shege abai zo ya hana mana karatun Qur'ani ba. Ku ta kaga illar ne gun malamai ko? Malamai sun kai mai fatawa a rufe masallaci. Don haka yanzu an rufe masallaci, yanzu makarantun na Islamiyya ana rufewa. Amma an bar na boko bude. A to bizan su cewa katan banza, da babu hadi katan banza bane. Katan banza akwai ciwo, is very painful. Kuma sai ga wasu wawayen yara wajen izala ne. Ai makarantar ɗan dariƙa ce. Cewa an kai makarantar ɗan Qur'ani, an kace makarantar karatun Qur'ani an kace an rufe. Ko ta wane ne inda karatun Qur'ani yake Qur'ani an kawacin mutunci. Don haka kwacin mutuncin Qur'ani ya ci mutuncin mu, wallahi ba za mu kyale shi ba. Nan ba magana dariƙa da izala ake ba, wawayen banza sakarkarun yara. Ku zo kuna rubucin banza, wai yayi daidai shegin banza. Me a ranar izala ka to in an ci mutuncin Qur'ani kace yayi daidai. Me a ranar izala kai ba dai izala bane, kai dai iska ne. Dan izala ka farin ciki an ci mutuncin Qur'ani da makaranta Qur'ani. Ba dai izala bane wannan. Ba akan suna ɗan ɗariƙa an kai musu ba, akan suna rike da Qur'ani, don haka Qur'ani ne ake so a ci mutunci. In baka sani ba wawa ka sani, Qur'ani ne ake so a ci mutunci. Don haka ya Allah ko daure da maracin mutuncin Qur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Kowa ne balle wanda mun ka san asali ne ba dan kowa bane, dan iska ne. Zuri a banza ɗan iska. Don haka Allah ga wasu nan sun taso tsaye Qur'ani za su hada da shi, Allah ka taye mu hada da su, Allah ka yi mu hada da su. Shi da wai kwanaki wai wasu sun shirya biki tsirara, an sa an kamo su an rosa hotel, sai ga wasu mallamai suna shirya wa'azi, wasu na rubuce ana yabo nai. Me ya yabo ciki? Mutumin da ya rosa masallaci don ya rosa hotel haka yabo nai? To in ka yabe shi akan ya rosa hotel, to masallacin da ya roshe fa shi ko masallacin da ya roshe fa ko kamance saboda fadancin banza. Mi zai baka wannan dan iska? Mi zai baka wanda Allah bai da? Duk mutumin da ya rosa masallaci wallahi har abada ba mu sake ganin girma nan, har abada. Ko ya tubo wannan tsakani ne da Allah, can Allah yayi ba, amma mu wallahi ba za mu yanke mai ba, har abada. Wanda ya rosa masallaci wallahi ba mu koma ganin girma nan. To yanzu ga uwa ubana an zo yanzu makaranta alqur'ani ana faɗa da su. Kai malam, mu nayi bakin ciki wallahi, nayi bakin ciki. Wallahi na ya bakin cikin da ba a transfer, a yi mana transfer a maidan muna shi Sakkwato. Wallahi mu yi mai hince Allah ya shiryar da mu.
lokacin da ni waccan magana sai wasu yan iska suka kama ko wanda ya rubutu wai Bello ya ci mutunci mutumin da ya ci mutunci addini mai illa ya ci mutuncin sa ka ci mutunci addini mutu in ba mu ci mutuncin ka bai ba ma za mu yi ka ci mutunci addinin mu ha annan bar sai da an ka bude wuraren ibada amma sai da ya kai jiha ta ki bude wuraren ibada wai shi yaron Yahudawa ne da shi da Yahudawan duk Allah ya tsine musu albarka da shi da Yahudawan da ya kawo aiki duk Allah ya tsine musu albarka Allah ya tsine mai Bill Gates albarka wanda ke barantaka ga Bill Gates Allah ya tsine mai albarka Allah ya karya su da shi da Bill Gates din don haka ku tashi tsaye ya ku jama'a yanzu fada ne tsakanin musulmi da kafirai wakilan Yahudawa mun fara ganin huskokin su ko to gobe shege abbai kuma jefa mai ƙuri'a ba kuma ku jefa mai ƙuri'a gobe wani munafikin malami a bashi miliyan 3 yazo ya hawo mun bari ya ce jihadi duk malamin da yace zabe jihad kusa yace ku bugi malamin nan kusa yace ka ku bari shi do bisa mun kusa yace ku buge shi zabe wannan shege an jihadi dan iska kafiri munafiki zindiki maki musulunci maki qur'ani wani ya komace muku zabe su jihadi ne kuma tunda an ba su don haka duk wanda ke kiyaye da qur'ani wallahi muna kiyaye Allah ka sheda muna kiyaye da shi Allah ka sheda ba mu so ne ba mu so duk wanda a tare da shi tunda sun ka fito ga hili sun ka nuna kiyaye suka da qur'ani mu da addinin mu gaba daya to wallahi mun shirke kiyaye da su duk wanda ya tashi addu'a yayi musu addu'a Allah ka karya su Allah ka ruguza su Allah ka sauka musu da bala'o'i da fitintunu da tashin hankali Allah kakkaba su zauna lafiya yadda basu ban makaranta Qur'ani sun ka zauna lafiya su ma kada Allah ya basu zauna lafiya mulkin nan da suke amfani da suna cin mutuncin makaranta Qur'ani da Qur'ani Allah ka ci mutuncin su Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci Allah ka saka su kada mulkin nan lafiya da su da duk wanda a tare da su da mai sun su da mai taimaka musu ko da kisa haka sun su Allah ka hada Allah ka sauka ma da bala'i to ina yake to sai fasara kalmomi ko budahan me budahan bidan milba'i wasu ku da ta'i dawa ba'un ta budahan damma sannan dawa ta'un sukuni budahan mawdi'un bil madina wani wuri ne a madina inda ake hada-hadar raqumma karata raqumma wal kauma bi fatihil kafi wa sukudil wawi wa bil mad dawa kafin dinnan ta kauma fataha ka dawa wawun sukuni kau ma wa bil mad kauma me ma'ana kauma hiyan naqa ita ce taguwa al'azimatu sana mai babban tozo ita ce kauma naqatun kauma taguwa mai babban tozo kun fahimta ko mu wuce lokaci yayi ko to jama'a yanzu ga assignment na baku dan nan har shekarar ga 2020 wanda kare kai ba 2020 dan nan har 2020 siri har a zo zaben 2020 siri duk wanda ya tashi addu'a inda rana ne inda dare ne inda marece ne ko to ku sa da waɗanga da annan sun shiri fada da alkur'ani ku sa su cikin addu'o'inku a yi ta gwangwada musu miyagun addu'o'i wallahi tallahi za su kare kuma wannan ɗaya ta ishe su kareya wannan ɗaya ta ishe su kareya ƙasan musulmi ka yi dogace ƙur'ani za ka faɗa da shi ai kai an gama da kai sunan ka sori ka san dai duk wanda ka son belle ya bi duniya ba yadda za a iya gafarin waɗannan mutane yanzu makarancin ne islamiyya an ce an zo Zaria an wace masu karatu an zo ga wani gari an wace masu karatu nan Kaduna an wace masu karatu tsakaninku da Allah ɗan ɗariƙa an kace koyan izala duk masu karatun Qur'ani sun ne ana wacewa don haka ashe da ɗariƙa ce ake faɗa ko kuma da Qur'ani ake faɗa Qur'ani ne ake faɗa don haka sakare ci gaba da dariya an yi faɗa da Qur'ani sakarin banzawawa lalataccen yaro yi dariya an yi faɗa da makarantar Qur'ani don haka Qur'ani ne